Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Baki muka samu? Ku iso, ku iso. Sannu ku da zuwa. Sannu baba, sannu. Ku zauna, ku zauna. Sannu. Lafiya ya gajiya, ya kwana biyu, ya hidima. To Allah ya taimaka. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gashi dai ban gane fiskokinku ba sam wallahi. Wallahi baba, wannan abokina ne Muhammad Awal. Saurayin Zainab ne. Zainab ne ta ce mana kana bukata ka kalle mu, shi yasa muka zo. Tabbas haka ne. Na ji daɗin zuwanku, na ji daɗi sosai. Ku samu wurin zama ku zauna, ku hau sama ku zauna, ku hau sama ku zauna. Ku hau sama, nan gidanku ne ai. Gidan su Zainab gidanku ne. Amma bari in aika a kirawo Zainab din. Zainab! Na'am baba. Zainab! Na'am. Ki zo nan. Na'am baba. Wannan baƙin ne suka zo, shine nake son tambaya ko kin waye wa'annan mutane? Baba dama shine wanda nake gani maka. Oh, na gane. Yanzu abin da za a yi, kafin mu je mu tattauna da su, ki je ki kawo musu abinci da za su ci, kin ji? Ki sauri ki kawo musu abin da za su ci. Kin ga sun yi tafiya daga nesa. Kin gane? Wallahi baba mun koshi. Wallahi yanzu mun shigo nan, wallahi baba mun koshi. Ku saya ku ji, ni an zo gidana dole ne a ci abinci. Balle ma ku surkunaye na. Ku yi kokari ku ci abinci, kun ga kun ɗebo hanya da nesa, kun ji? Kafin nan ku ci abinci bari in je ɗan ƙananan uzuri na in dawo, kun ji? Ku yi haƙuri don Allah ku ci abinci ko? Zainab, Barin kan kuwa. babanki ya matsa mu sai mun ci abinci.